Kamar yadda kuke gani, wannan ita ce sabuwar wayar Blackview P90 wadda suka fito a sabuwa, wadda tana dauke da GB ROM da kuma 256 GB ROM da komai zaka sa ya isa ka saka a cikinta. Musamman masu amfani da waya ba saka musu ba. Sannan tana da kyamara 4, 16MP wide angle camera wanda tana ɗaukar komai nisan shi. 48MP Sony camera wadda za ta ɗauki night mode ko kuma wani special photo. 5MP wanda za ta iya ɗaukan portrait mai kyau ya tuka wannan Apple ko desa camera. 2MP macro camera wanda za ta ɗauka abu wanda ke kusa close range kuma ta fushe shi tun sha. Bidiyon nata mai kyau ne sosai idan zaka ɗauki bidiyo. Wannan waya an yi ta ne da ko ta faɗo mita 5 haka ƙasa ko duci ba za ta yi komai ba, sannan ko ta faɗa a ruwa ba za ta yi komai ba kuma ke gani. Baturinta 4380 ne mega ampere amma kuma yana da ƙarfi sosai. Sannan sun yi ta ne yadda tamfirin ɗinta yana gefe, tana supporting wireless charging. Global LTE band ɗinta kowane duniya zaka je za ta kawo ma LTE band. Sannan za ka gan shi tamfirin ɗinta yana gefe, ita wannan waya ba irin kowace waya bace, na ta gefe su kai mata shi. Ku yi muna liking da subscribe a channel ɗinmu, sannan ku tura ma 'yan uwanku domin su gani kuma su aminga. Mun gode, mu ne naku a koda yaushe. Wannan wayar idan zaka sayi ta ba za ta yi tsada ba. Sannan sai mu da chipset wanda zai da heart rate, yawan bugun zuciyanka sosai. Mun gode. Wannan bidiyon muna yin shi ne domin idan zaka saya ka yi review ka san abin da zaka sayi. Ku danna like da subscribe, sannan ka danna ƙararrawa domin idan mun aza sabbin bidiyon mu ka same su cikin sauƙi. Za mu tura maka notification cewa lallai mun aza. Muna yin review kan duk wani abu mai amfani wanda ya shigo kasuwa ko wanda ya shigo kasuwa nan zuwa gaba. Mun gode. Wannan channel naku ne a koda yaushe.